Dan takarar jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu ya shaida ma kungiyar kiristocin Najeriya cewa shi musulmi ne, sai dai matarsa da 'ya'yansa kiristoci ne. Barka da zuwa tashar Arewa Select TV. Idan wannan shine zanka na farko, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabbin shirye-shiryen da zarar mun daura. Dan takarar shugabancin ƙasa ya nuna jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya shaida wa shugabannin ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa kan cewa ba zai saka batun addini a mulkinsa ba muddin ya yi nasara a zaben 2023. Tsohon gwamnan Lagos ya faɗa wa kan waɗannan maganganun ne a Abuja a ƙoƙarin nuna musu cewa yana tare da su kuma bambancin addini ba zai yi tasiri a shugabancinsa ba. Batun zaɓen da Tinubu ya yi na Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa ya ji hankali da haifar da cece-kuce tsakanin 'yan ƙasar musamman Kiristoci da ke ganin an yi musu rashin adalci. Sai dai Tinubu ya ce burinsa shine kafa gwamnati mai nagarta ba wai bisa addini ko kabilanci ba ko wani abin da mutum ya yarda da shi. Dan takarar ya ce shi mutum ne da ke neman kawo sauyi a Najeriya, shi yasa yake neman haɗin kan kowa ba tare da nuna bambanci na addini ba wajen kai ƙasar ga nasara. Tinubu ya tausasa zuciyar shugabannin kan tare da musu alkawarin cewa za su more a mulkinsa in an kai ga nasara. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabon shirinmu na gaba.